dan a harkar siyasa a yanzu ni ba ni da wani ubangida da ya kai min Alhaji Babangida Sa'idu Zaki. Show of Media, gidan labarai. Sunana Abubakar Usman, wanda jama'a suka fi sani da Abubakar Maza mai waka. Barkanka da shigowa Show of Media. Jama'a sun san ka da yawa ta fannin waƙoƙi, amma daga waƙar siyasa, waƙar yabo, waƙar sarauta, waƙar siyasa. Kai a matsayinka na mawaƙi, wacce fanni ka fi jin daɗi, ta fi biyan ka fi samun gamsuwa take biya maka bukatunka? To, a gaskiya kamar yadda ka faɗa da ina yin waƙan soyayya, kuma a yanzu ma ina yin waƙan soyayya, ina yin waƙan aure, ina yin waƙan birthday, waƙoƙi daban-daban, duk abin da duk waƙar da kake da bukata zan yi maka, amma na fi ƙarfi a waƙan siyasa, kuma jama'a ma sun fi sani na a waƙar siyasa. Me ya baka sha'awar shiga harkar waƙa? To, a gaskiya ita waƙa kamar yadda ka sani shine abin da ya fi ban sha'awa na shiga harkar waƙa. Abu na farko dai, ita waƙa ka san baiwa ce, mutum baya tashi haka kawai ya ji ya kama waƙa, sai dai idan ubangiji ne ya hore masa wannan baiwar. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ni tun tasowa ta ina ƙarami ina da sha'awar in yi waƙa. To hakan yasa naga kuma a waƙa ana ba da gudunmawa daban-daban ta fanni daban-daban. A waƙa ana ba da gudunmawa. Da waƙa in ka so za ka iya yin wa'azantarwa, da waƙa za ka iya yin taimako daban-daban, fanni daban-daban da waƙa. Wata rana waƙa ta yi maka? Gaskiya waƙa ta yi min rana sosai, ta yi min rana, saboda a yanzu haka da nake yanzu hakan nan da waƙa nake ci, da waƙa nake sha. Waƙa ita ce sana'ata dai, in fact kawai waƙa ita ce sana'ata a yanzu haka. Ba ni da wata sana'a da ta kai min waƙa. Ina yin wasu sana'o'i daban-daban, amma dai na fi ƙarfi a fannin waƙa. Abubakar Maza yana da aure kuwa? Ha, to kai ka sani ai. Ina da aure har biyu, mata na biyu, 'ya'yana 3. Da waƙa kake ciyar da su? Da waƙa ne auren farko, da waƙa ne aure na biyu, da waƙa nake ciyar da iyalaina, da waƙa ni kaina nake ci, da waƙa nake taimakawa mahaifana, da waƙa nake taimakon dubban al'umma wanda ya cancanci in taimaka musu, wanda na fi su ƙarfi, duk da waƙa nake yi. To amma akwai wani ƙalubale da mawaƙa suke fuskanta, musamman fagen neman aure. Kai ka fuskanci wannan ƙalubalen na hana aure ma mawaƙi? Gaskiya na fuskanta a aure na farko, duba da lokacin da ina neman matata ta farko. To a wannan lokacin da duk da ban yi ƙarfi a waƙar ba, amma ina yin waƙar, to sai iyayenta suke ganin cewa ai ni mawaƙi ne, kaza kaza kaza. Na fuskanci ƙalubale, amma a haka dai saboda tana so na, tana ƙaunata, ta nace ta ce ita fa sai ni ma kuma na ce to tun da dai har kin ji kin gani, to ni ma wallahi na ji na gani. To haka dai har ubangiji ya sa ta zama matata, na zama mijinta. Gashi yanzu 'ya'yanmu 3 da ita. Insha Allah. Akwai wani bawan Allah da naga kana yawan mai waƙoƙi, kake yawan posting din shi, ana ce mishi Alhaji Babangida Zaki. Shin ya alaƙarka da wannan bawan Allah take? To Alhaji Babangida Zaki, alaƙata da shi, abu na farko, shi maƙocina ne. Ka san kuma maƙoci, din da aka ce maƙoci mun san girman maƙoci, kamar yadda manzo Allah yake gaya mana, inda da hali ya so a ce maƙoci ya gaji maƙoci. To gaskiya maƙocina ne na kusa. Sa'an na abu na biyu, mai gidana ne. Dan a harkar siyasa a yanzu ni ba ni da wani ubangida da ya kai min Alhaji Babangida Sa'idu Zaki. Ina da masu gida, amma ba ni da wanda ya fi shi, ba ni da wanda ya kai min shi.
kwanakin bayan nan mun ga yana ta ɗaura posta yana neman ɗan majalisa. Shin kai da kake kusanci da shi wannan kujerar da har zuciyar shi da gaske yake nema, saboda takensa shine manufar mu al'umma, to ya fito don al'umma ne ko kuma ya fito don kawai dai a yi raha ne kawai ya koyata da hankalin wasu ya tsokano wasu? To maganan gaskiya ita ce ana har kullum duk wanda muna sake faɗa, duk wanda bai ma sani ba ya sani, wannan takara da gaske ne muka fito neman wannan takara, da gaske ne muka fito neman wannan takara. Basa Jos North insha Allahu da ikon Allah. Kuma kamar yadda kai magana, shi ya fito ne domin al'ummarsa ba don kanshi ba, saboda shi an dan a kangin kansa ne, shi mawadaci ne, yana da shi mai kuɗi ne, mai arziki ne, to amma sai ya duba ya ga to wanne gudunmawa ya kamata ya ba mu al'umma da wannan tarin arzikin nashi. Do da yana taimakawa mutane, amma sai ya ga cewa duk mutumin da yake son ya taimaki al'umma, musamman a halin da kasar mu take ciki a yanzu, sai yana da wani karfin madafan iko, sai yana da wani matsayi. Idan yana da wannan matsayin zai fi taimakawa al'umma fiye da a ce ya zauna haka kara zube. To wannan dalilin ne yasa ya ce to tunda ya taimakawa wasu daban-daban, in ka lura da yakan tsayar da ɗan takara ne, ya tura wannan ya tura wannan ya tura wannan, to sai muka zauna muka ga cewa ya kamata shi ya fito da kanshi a kangin kanshi, saboda shi din shine al'umma take cikin zuciyar shi, ba wa'anda yake turawa ba. Shine al'umma suke cikin zuciyar shi, shine yake da burin ya ga ya fitar da al'umma daga cikin kangin bauta. To sai muka ce lalle wannan sakon a daina aika dan aika, ya je da kanshi. To wannan dalilin ne ya ba mu karfin gwiwa, wance ya ba shi karfin gwiwa ya fito neman wannan kujera ta Basa Jos North da ikon Allah 2027. A gurguje wani shawara zaka ba ɗan uwanka mawaka masu tasowa da masu niyyar shiga a gurguje? To gaskiya ina ba wa mawaka masu tasowa da masu niyyar shiga su san cewa abu na farko, idan zaka shigo harkan waka akwai kalubale a ciki. Na biyu kuma idan sun shigo su tsaya su focusing akan abin da ya kawo su. Tunda kaga na farko wani lokaci zaka suna cewa ai waka haramun ce, wani a'a, kowa da inda Allah ya yi cin abincinsa. Duk inda Allah ya yi zaka ci abinci fa, to anan zaka ci abinci. Wani za ga wani sata yake, wani gashi nan dai barkatai. To in Allah ya kaddare ka kai kana cikin wanda zaka ci da waka, to in ka zo ka focusing akan abin da yake gabanka. Kamar yadda na gaya ma, a waka kai in ka ga dama kai zaka ci haram, in ka ga dama zaka ci halak, saboda waka zaka iya kalmar da ta fito a bakinka ita ce za ta haramta maka, ita ce kuma za ta halatta maka. So ina ba su shawara in sun shigo su bi hanyoyi da za su ci halak, kuma su tsaya su focusing akan abin da ya dame su, akan abin da yake gabansu. In Allah da waka sana'a ce wacce ake samun rufin asiri sosai fiye da tunanin mai tunani, in dai har mutum ya rike ta a sana'ar. Saboda wasu zaka ga in sun shigo sai su bige kawai da sana'ar, su fake a bayanta, suna zuwa suna aikata wasu abubuwa na daban. Masha Allah. To Abubakar Maza, mun gode da amsa gayyatar mu. Idan da yiwuwar mu ƙara gayyatan ka nan gaba, insha Allah zaka ji kiran. Show of Media, gidan labarai.